Ku danna subscribing a kan YouTube ɗinmu mai suna Dakmawa TV. Ba kuɗi yunwa. No. Yawwa, ya sunan wannan naka? Harisu. Yawwa, to da Allah ɗan shiga kirawo man shi yana ciki. Yawwa. No. Yawwa, Jack. Ka dawo? To da Allah na gode a kai musu da Allah. Kai. Shin ya za ka yi min lalacin banza kai? No. Kai dan gidan uban waye ne? Ba kai nan bace ba, ban wada ma. Ka je ka hado mu duk uban da za ka ga ma, kaji. Ka je duk uban da za ka ga ma ka ga mai. Mu yan kasa ma na gari. Oh my God. Mu za a yi lalata iya shege. Mutum ɗaya ne ko mutum biyu? Wan waye? Abokina ya ga wata abokan tsakanin guri me yasa ka ci maro gyaɗa ta in lokaci abokina mu ya ga abokina da kai da suje da sai da ka yi ni ba ta jiwa ba ta What the hell? Oh my God. Cire ta da Allah ka haɗu ka taimaka ka kai kama ita ke nan No. Allah ciniki ne ko biya ciniki ne biya biya ka ce da Allah ka haƙuri da Allah ka haƙuri a kake ma Allah ka haƙuri da Allah ka haƙuri da Allah ka haƙuri a kake ma Allah ka haƙuri a kake ma haƙuri kai haƙuri ce ka can nan kai haƙuri da Allah ka kashe ni yanka ka yi jama'a ku taimaka mana ba mai taimako kai ba musulmi bane musulmi ne kalli gabas na kalli gabas da Allah kai nan wajen kai hakuri nan wajen ne kai hakuri nan wajen No.